zaka ga da yawan muna zargin shugabanninmu, amma nauyin da yake kanmu, wajibin da yake kanmu, mu kanmu bamu sauke shi ba, saboda ofishinka, ma'aikatanka ko wajen aikinka, kai kanka ka duba ka sauke nauyin da yake kanka, sannan ka zargi wa'insu. Da yawan mu nan ƙasashenmu na Afirka, an mun tashi sai sukan magabatanmu, sai sukan shugabanninmu akan cewa sun yi handama, sun ci kuɗi, kuma mu kanmu bamu tashi muka ma kanmu wani aiki ba. Mafi yawan in mun tashi wannan lokacin sai mu ce ai wane ne, misali shugabanninmu, mu kama sunan shugabanninmu mu ce wane ne ai lokacin shi ne aka samu wannan matsala, mun manta da tauhidi, mun manta da Allah ne yake komi da komi. Mu koma ga Allah, mu ce Allah ya fidda mu cikin wannan abun, mu rinka addu'o'i Allah ya fidda mu cikin wannan abun. Sai mu ringa zargin shugabanninmu, mu ce lokacin wane ne aka kaza, lokacin wane ne aka kaza, a lokacin shi ne ai shi ya kawo, sai mu ɗauki dukkan laifuka sai mu ce wane da wane ne suka yi shi. Wannan ba daidai bane ba. Kamar baka da, in ka zamanto kana wannan abun kamar baka da tauhidi ne, kamar baka san cewa Allah ne yake komi ba. Ka maida al'amarinka ga Allah, komi ya zo maka, lokacin kunci ne, lokaci mai daɗi ne, lokacin wahala ne, lokacin yunwa ne, lokacin sauƙi ne, duka Allah ne yake yi. Cancanza lokutan nan Allah ne yake yin su, ba mutum ne yake yi ba. Shi mutumin da kai kama sunan shi ba zai iya ma kanshi komi ba, kuma ba zai iya maka komi ba. Komi al'amarin ga Allah ne ake maida shi. Kai ya zamanto duk abin da ya same ka sai ka ringa zargin wani, ka ringa zargin wane, ka ce wannan shugaban ne, wancan shugaban ne, shi ya sa mu cikin wannan abun, al'amarin ba haka bane ba. Mu maida al'amarin mu ga Allah, mu ringa addu'o'i, mu sa ƙasar mu cikin addu'a, mu maida al'amarin mu ga Allah, mu ɗauki komi mu ringa zargin wa'insu, ka ce wane ne ya mun kaza, ai wane ne ya jehe ni, wane ya mun zargi kaza, wannan zargin baya da kyau. Mu maida al'amuran mu da Allah, mu ci gaba da addu'o'i, mu sa ƙasar mu addu'o'i, mu kanmu sai mun tashi mun yi wa'insu ayyuka ne ƙasan za ta ci gaba. Kawai sannan muna zamne ka ce wane ya yi min kaza, wannan ya yi min kaza, wannan ba shi bane solution. Solution ya zamanto mu karan kanmu a cikin unguwarka, a cikin kasuwancinka, a cikin mu'amalarka ta zamantakewa yau da kullum, sai ka yi gaskiya, sannan ne fa za ka samu alherin abun. Amma kawai duk kai da kanka kana ha'inci, kana zalunci, amma an ka tashi ka ce kana zargin wani, wannan ba daidai bane ba. Mu kanmu mu tashi, mu ma kanmu adalci, mu yi ma kanmu adalci, mu kwatanta gaskiya, sannan ne Allah zai taimake mu. A cikin, in kai ma'aikacin gwamnati ne, a cikin ma'aikatanka ka yi gaskiya. In kai dokta ne, a cikin likitanka ka yi gaskiya. An kai kuma ɗan kasuwa ne, a cikin kasuwancinka ka kwatanta gaskiya, kaka zalunci, kaka yi ha'inci, sannan ne al'umma za ta haɗu ta ci gaba. Amma in kana zalunci, ka zalunci wannan, ka cuci wancan, amma in an tashi sai ka ce ai shugabanni ɓarayi ne, sun handama da kuɗinmu, sun cuci ƙasa, amma kai karan kanka ba ka yi gaskiyan ba. Kai karan kanka ka zalunci wani, ka cuci wani, ka zalunci wani, kai karanka ba ka yi gaskiya ba, sannan ne za ka zo ka ce wai an cuce ka. Wannan ba adalci bane, ba kama ganka adalci ba.